Ƙaramin direba bai taɓa tafiya kamar manya, ragon direba bai taɓa tafiya cikakka ba, gargada ta kan fasa taya kamar ɓurji. Ya ake ciki ina kai tun da su haka? Wallahi kawai dai mance dan Allah kaka gaya mu kowa. A kayi shege kenan. Kamar ya. Waga kayan ma na dan riko dan kaɗan ba ban so a gane zan bar gari ne Allah. To in ba banna kai ba, wa ka haɗa kaya ya bar gari ya ce wai bai son kowa ya sani. Abubuwa ne sun daddame ne. A shi yasa na ce ma kayi ɓannat. Amma dai idi ka san kai dai aka hintan da aka ji da kai talatan mafara. Sannan kai dai aka hintan da duk amaryar da za a kai ta alfaharin kai za ka mata kaya. In ka bar garin gawa ka son ya wani aiki. Ai to ma ga shi nan ba na ci kuɗin amarya, na ci kuɗin ango, na ci kuɗin mama ango, na ci kuɗin mama amarya, ba musu aiki ba. Duk zan zo in shiga kunya ba gwara in bar gari ba. Babu aiki. To amma idiya za ka canja kuɗin mutane baka masu aikinsu ba. To babu kayan aiki ne duk wani abubuwa na nan kafinta na nema a garin nan ba na samu. Sai dai in tura kuɗi a turo min ta wani gari. In na tura kawo a kawo min an yi delay. Gwara in bar garin in je in buɗe kafinta a wani gari. Idi salamu alaikum. In dai wanga dalilin da zai sa ka bar gari. To kwantar da hankalinka nesa ta zo kusa. Honorable Mubarak dan malikin gidan goga ya buɗe katafaren shagon kayan fanaco inda ya sai da duk abin da kahintoci ka bukata kuma da ɗai da sari duk yana baiwa. Sannan shagon nan ta kai ga mutanen Abuja, Kaduna, Kano sai dai su aiko talatan mafara a sai musu kayan ga a koma. Karantse. Haka nan ne mana. Kamu gawa kowa shi ne baka taɓa gaya mun ba. To ai iri ban san wagga an matsalar ka ba. Ai na shagon nasu yake kuma ya za yin samu. Ai shagon suna nan ne kusa ga gidan Amadu Leda masallacin Juma'a na 2. Kaga magana ka bar gari ni na azaban na kai akwai manyan yaran da ka zama shagon nan ne. Su Ibrahim, su Sa'adu Casu, su Abubakar, su Wara. Kai ma in baka zo in kana son kai zaman ka a kai ma kana iya ka kira lambobin wayar su kamar haka. To ni inda wanga ka tattalin barin gari. Idi ka koma kawai. Ashe kai bad human being ne ban sani ba. A to na san matsalar kada zaka ce min bad human being na. To man na bad nebo, a useless nebo, no important nebo. Baka taba gaya mun ba ka san my problem is carpentering furniture properties. You not tell me ba ka da amfani. Da Allah ka bani na ta shan wa. To ni yanzu ka gaya min abin da aka bukata. Haka gani idi ran shakul. Ka zo kana abun nan ne dole sai da ɗan gari akan ci gari. A to mi zan ce ma da ɗan gari akan ci gari. Ka zo kana abun nan ne. Ragon direba bai taɓa tafiya cikakka ba,